Barrenco. Assalamu alaikum ya shayi duk mai asubanci za ya samo ka kura tsoron duhu babu dogo alkairin ƙasa duka duk mai olsa ya hanzarta kar ya yi miƙe gashi ka girka kai malam bar kirara ni ka faɗa mini me ya kawo ka zancen bashi kwana dai na ɗauki kirarin tauna kayanka haba ya shayi na yan shayi duk fa ƙasan nan babu tamkar ka kofi shi da za ka ɗan samu na aikai mace da marayu ne ya karɓi kayan shi dan manza mai zubin tsula da kanka kamar akuya cikin leshi kun ga Allah ya yi dali na ku sai kun samu farin gashi kai mai shayi ka saurara kar ka ga yin magana cikin kunshi dama ni nan fa ya koshi nan gefen ne zan biya bashi kuma na ga kamar biredin ma ya gaso sosai gashi ya kone Assalamu alaikum shayi ya na ji ne fa ana ta tababa a domin nawa in fara sami ne Lipton mai ruwan gwaiba ba Lipton mai ruwan gwaiba sai dai Lipton mai ruwan taba koriyar madara ba zan samu wacce ake mata gam a jan roba kai malam karkada meni shayin nan ban yi shi dan ku ba ko a tiku idan ya zo kunnan baya mu haka gashi wasta ne karas a ɗanyen shi na ji shi kamar kunun kanwa wanda ya shekara gwagwa ta yi shi ni fa shayin nan kuma shaida don feministoti na girko shi su ɗan gwata nan suke zango shi da dukan escort na bayan shi wata ran da na babuwa shayi nan gefen kai ya manta hular shi mai malaya karɓi nan bata ya ji haɗin tsarin na birni ne kai mai shayi kaban shayi amma kai sauri ina hanya to ina ruwa na da sauranka amma ka gama sha ka hau iska anya malam ka sani har nuna ni kake da hannunka kai waye dan uban waye kanka kaman kwadiyar zuwa shika maza ka ji fice a rumfan nan ko in ki fallar a bayanka yanda shayin nan ya dau zafi Allah sai hantar ka ta kone ni za ka watsa wa shayi ni din ka san da kake kuwa ni an watsa ma waye kai waye kawo ka nan dan dekar uba Gabriel